jaridun na mako daga Tripoli babban birnin ƙasar Libya. To jama'a barkanmu da saduwa a wannan lokaci domin jin sharhin jaridun namu na wannan mako. Daga yau za mu fara da jaridar Yan Agyara, inda jaridar Yan Agyara ta ɗauko zancen shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar wato Bazoum Mohamed. Jaridar Yan Agyara ta fara da cewa ziyarar da Bazoum ya kai Jamus da Faransa ta bar baya da kura. Domin shugaba Bazoum ya fita gaban shugaban Faransa yana cewa muna da mazaje a ƙasashenmu, saboda haka ba mu da buƙatan wasu su zo su ce za su kama muna yaƙi da ta'addanci alhali kuma ga mu da mazaje. Wannan furuci na shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum ya nuna da cewa a hakikanin gaskiya ko jamhuriyar Nijar din kanta ta gaji da sojojin Faransa a wannan yanki nata. Wannan shine yake nuna ƙarar cewa Bazoum ma fa a shirye yake domin kowa ya wuta daga bayan sojojin Faransa, domin ko Faransa ta tattara yana ta bar jamhuriyar Nijar. Sannan kuma a wannan satin da ya gabata ne shugaban na Bazoum ya cika kwana 100 cicif kan karagar mulki. Wannan kwana 100 mutane na tofa albarkacin bakunan su a yayin da wasu bangarori ke nuna da cewa shugaban ya taka rawar a zo a gani a kwana 100, inda wasu kuma ke sukan lamarin shugaban. Sannan kuma jaridar A Gyara ta ce a yau ne kuma shugaban nan ba mutum mai suna Dudu Rahama za a mai tambayoyi kai tsaye daga gidan talabijin na Nijar, inda zai amsa tambayoyi akan kwanakai 100 da shugaba Bazoum ya shafe akan karagar mulki, wani irin ci gaba ya kawo ko kuma wani irin kuma baya aka samu. Za mu koma a jaridar mu ta Yan Agyara da ha yanzu, inda jaridar Yan Agyara ta ce an wallafa hoton wannan ba Allah mai kirarin cewa shi shugaban matasa ne. Wannan ba Allah mai suna Abu Kale shugaban wanda yake kirarin cewa shi shugaban matasa ne, wato jaridar Ya Gyara ta ce shi dai wannan mutum mai kirarin cewa shi shugaban matasa ne tuni an fara samun korafe-korafe daga jama'a, inda wasu odiyo ke yawo da hotonsa na cewa wannan ma Abu Kale din babu wanda ya zaɓe shi kuma babu wanda ya ba shi shaidar shugabancin matasa a nan Libya. Bale ya fito yana kirarin cewa shi shugaban matasa ne. To kaji in ka ji wannan sai ka ji wannan, kai Allah ka gyara mana wai taɓe jan kai ba kai abin ba ci komi kai ya to kaji ba. To daga wancan bangaren kuma yi kake jarida yan sa ido cewa ta yi ita dai har yanzu dai shiru suke ji. Yan birnin Tripoli ko kuma yan Nijar mazauna Libya yanzu dai shiru suke ji akan magana wannan kungiyar tasu ta mazauna Libya, domin kuwa har yanzu kofa ofishin wannan kungiya a rufe yake. Sannan idan muka koma jaridar yan tsegume ta tsegumo mana cewa bayan rasuwar hazakin namijin nan Ibrahim Abarshi, wato gurbin da yake rike da shi na jin kai ko kuma na affair social da aka sani, wato wannan matsayin nashi dai yanzu dai mutane na nan na ta raba cewa to ko wane ne aka mai gurbin shi, oho mu dai ba mu sani ba. Jarida Ya Gyara ta ce to mu dai ba ma ce komai ba, domin kawai mun magana kuma cewa za to mun tsoko tsorin dodo, saboda haka mu babu ruwanmu. Amma wa jarida yan gwa daga nata bangaren cewa ta yi ita ta ce wannan matsayin na marigayi ana zaton cewa an naɗa wani wanda aka sani da Mati, bayan kuma alhali kuma sauran jama'a na sukan shi wannan ba Allah Mati da cewa ba mutum bane ba fa wanda yake tsaye wanda kuma ake ganin zai iya rike wannan mukami, domin ko ana ganin cewa wannan gurbi bai dace da shi ba. To kai kaji in kaji wannan sai kaji wannan, in kaji wannan sai kaji wannan, kai jama'a to Allah kyauta. Allah kyauta, maimakon mu jama'a su yi maka da su ce Allah ya baka iko riko, sai ka ji wancan ya ce wancan, wancan ya ce wancan, wancan ya ce wancan.
amma fa ku sani gidan TV ɗan Nijar babu ruwan shi. Shi fa abin da aka rubuta a jaridunmu shi ne ke faɗi, shi ne ke faɗa kenan. Kada wancan ya ce gidan TV ɗan Nijar ya ɗaure ma wani gidan TV ɗan Nijar ka a gidan TV ɗan Nijar na kowa ne. To kaji. Sannan mu koma jaridar mu ta hudu. Jarida ta hudu na cewa har yanzu dai shiru kake ji, har yanzu dai shiru kake ji. An yi yamma da kan a'a kai gaba sa kai da shi kai. Za su nan da sun daga kai leƙa suke saka wani waje na aka yi da abin wannan kan da aka ɗauka. To fa kashi. Jaridar 'yan sandika har yanzu dai tana nan dai a matsayinta. Tana na a matsayinta na na sande abin nan kungiya mai kula da 'yan Nijar kuma kungiya wadda ba ta ware kowa ba kuma kowa nata ne. A jiya ne jaridar ta 'yan sandika ta saki sanarwa ta neman addu'a ga wannan bawan Allah mai suna Alhaji Alhassan da yake fama da wata rashin lafiya kuma jama'a na ci gaba da masa addu'a na Ubangiji Allah ya bashi lafiya kuma Allah ya tashi kafaɗarsa. Jaridar 'yan sandika dai ita kowa dai nata ne kuma jaridar 'yan sandika a koda yaushe aka neme ta tana kokarin ta bada gudunmuwarta domin ganin ci gaban 'yan Nijar. Sannan daga wani bangare za mu koma jaridar 'yan baruwanmu. Jaridar 'yan baruwanmu cewa ta ita wannan cece kuce da ake yi akan mukamin marigayi ita fa bata ce uffan ba. Sannan kuma gidan TV ɗan Nijar ya so ya zanta da wasu mutane wanda suka san irin wannan al'amura, amma fa bata samu zantawa da su ba domin kuwa ta kirayi wayoyinsu a rufe kuma ta yi ƙoƙarin ta tuntuɓe su har zuwa gidajensu amma ba ta samu hakan ba. Sai dai kuma jarida ta gaya da cewa a hakikanin gaskiya ta ɗauki randebu da wani bawan Allah wanda masani ne akan irin wani al'amura inda kuma ya ce tabbas zai zanta da jarida amma ba a yanzu ba a wannan lokacin. Jarida 'yan muke da wuri ta fara da cewa lalle ta gamsu da hirar da gidan rediyon Deutsche Welle ya yi da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar wato Bazoum Muhammad. Inda hirar da suke da shi wato Bazoum ɗin ya nuna da cewa a hakikanin gaskiya yana nan akan bakarsa na yaƙi da ci hanci da rashawa sannan kuma zai ci gaba da ayyuka na ci gaban ƙasa. Inda ɗan jarida ya tambayi shugaba Bazoum da cewa an yaki wannan ba zance ba ne kurin na baki. Shugaban ya kada baki ya ce wannan zance ba haka yake ba kuma wannan zance ba wai muna faɗa ba ne wannan har a cikin zuciyarmu haka nan ne. Domin kuwa muna nan kan bakanmu, domin kuwa mu abin da ya kamata mu yi amfani da shi ko kuma mu yi aiki da shi shine ya kamata a ce in kai shugaba ne ko ƙarami ko babba dole sai ka fidda ɓangaranci, dole sai ka fidda son ranka da son kanka, sannan za a samu biyan bukata. Sannan kuma idan muka koma ɓangaren jaridar 'yan ƙwallo. Jaridar 'yan ƙwallo har yanzu ita dai ta zura ido dai domin tana cewa shin wai wannan ƙungiyar ta hukun sai tana da wani tallafi ne za ta basu ko kuma babu wani tallafi da za ta basu. A yayin da jaridar 'yan tsegume ko cewa ta kai kar ku ba kan ko hala in dai wannan wangare ne hukun san ma ina take hukun san ma ina take ba zai ta ba ku wani gudunmuwa. Sannan kuma jarida ya gyara cewa ta yi kada a yi gaugawa domin kowa sannan ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba. Sannan muna ƙara sanar da ku wato al'umma jama'a masu shuraren wannan shirin jaridun namu daga gidan TV ɗan Nijar muna ƙoƙarin sanar da ku cewa in Allah yarda TV ɗan Nijar za ta canza shirye-shiryenta na wannan jaridu, shirye-shiryenta da za ta ringa kawo muku su kai tsaye wato a cikin bidiyo ba murya kaɗai ba domin ƙara ƙayatar muku da wannan shirin. Saboda haka, kar ku manta ku danna mana subscribes sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma ku yi sharing ku tura ma abokan